Ba kowa bane mutumin banza, kuma ba kowa bane mutumin kirki. Mutum 4 ne kawai nake neman yardarsu. Allahn da ya halicce ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iyayena da kuma malamina. Mutum 4 suke kai ga halaka: zuciya, shaiɗan, mace da kuma mummunan aboki. Kada ka yarda da abu 4: munafiki, maci amana, maha'inci da kuma maƙaryaci. Abu 4 na kawo nasara: haƙuri, tausayawa, tawakkali da kuma juriya. Abu 4 na kai mutum wuta: girman kai, zalunci, jahilci da kuma saɓon Allah. Abu 4 na kai mutum aljanna: bin dokokin Allah, tauhidi, ambatan Allah da kuma sadaka. Abu 4 yana jawo yabo ko da bayan ka mutu: gaskiya, adalci, amana da kuma tausayi. Ka taimaka da abu 4: alkhairi, shuka shi, raya shi da kuma aikata shi. Idan kana son ka zama mai shuka alkhairi, to duk inda ka gan shi, kai ƙoƙarin aikata shi. Don Allah ka yi ƙoƙarin tura wa 'yan uwa musulmai, za ka samu lada mai yawa, domin alkhairi ne ka shuka. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Wassalamu alaikum.